shagona, sai na ji baitin mai martaba ya zo raina. Mazanar tashi na ɗauke biran shagona, sai na ɗaukwai ba ina ta murna zan yi waƙen mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. Ya rabi kai ta yin salatika ga Rasulullah, suturan bayi annabi ɗan gadon Allah. Alihi da sahabu ilahu sa su ciki jimla, auliya'ullah da tabi'ai mabiya sarki mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. To kafin na wuce tilas na gaida imamina Shehu Tijjani Abul Abbas abun sona, bai barhama ya sa hasken kalbina. Shehu Abdullah na dande mai labbai ka gwani a jasa Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. ya Shehu Tijjani a ɗan doni wa ba safiya. Abban abba ka cike kaunu da soyayya, Malam Abdulrazak gani gare ka da alkunya. Kai mun izini yau zana yi waƙan sarki mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. Adam ɗan mai gaban tamburan babban sarki, saki algaita na kinkimo babban aiki. Yau waini ne nake waka a gidan sarki, Masha Allah gani cikin fadan sarki mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. Alhaji Yusuf ina gwanin wani in gaka, hadarin sama sha zuban ruwa marka marka. Ka shige gaban mu muna gefen damanka, Alhaji Yusuf jika ga Dawud sa'a dai mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. Ya mini Yakuba a gaida kai babban sarki, Alhaji Yusuf a kaunu yau ka zamzaki. Ka cinye gari ka ba idan makiya aiki, sarkin Anjau Allah da dole san kwana da lafiya. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. Mu dai sarkin garin mu na musamman ne, da ganin siffarsa za ka san na musamman ne. Ga yawan fara'a bai tauya haƙƙi na mutane, sannan haƙuri shine ya zama halin sarki mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. Lallai mun yau dace da shugaba mai adalci, kuma ga ilimi ga shi gwanin iya larabci. A garin Anjau ya mai da kowa mai yanci, tambarin girma tilas muwa Alhaji Yusuf mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya. Ya ba Ishaq da ka da kyau bujimin zaki, Abban Nasir zauna akan kargan mulki. Dan Yakuba jika ga Dawud da jan zaki, in har ka fito tilas maza su zube gaskiya mai martaba. Mai yawa sarki a gaida kai sarkin co, Alhaji Masaru Allah da dole sau kwana da lafiya.
Allah ya ja mana kwananka, ya daɗo lafiya ya yi da duk manufofinka, ya kiyaye ka sannan ya kare ahalinka. Dukan magiya Allahu amsa dan abban su Zainaba. Sarki a gaira kai sarkin can, Alhaji Maso Allah da dole kwana da lafiya. Jinjina ga yari madan gidan babban sarki, Sarki Nasir da kyan ado da halin kirki, ka haska gari ka saita kowa kan aiki, tabbas kayo koyi da halayen sarki mai martaba. Sarki a gaira kai sarkin can, Alhaji Maso Allah da dole kwana da lafiya. Gaba jamu muje irin dina da jakan yaƙi, Dagun Yusuf jika ga Yakubu jan saki, Sarki Ishaq ciro magai da mazan yaƙi, Yaya Gabaris yayan Kamal sarauta jinin mai martaba. Sarki a gaira kai sarkin can, Alhaji Maso Allah da dole kwana da lafiya. Ya sarkin Ancau gani gabanka da ban girma, ta'aziyata nake gare ka jinin girma, na rashin liman mai sai ta kan duka al'umma. Liman nasu rabbi ka haska makwancinsa da rahama. Sarki a gaira kai sarkin can, Alhaji Maso Allah da dole kwana da lafiya. Ni ba nan zan kulla baitun wake na, me sanya ji wanda ya yi waken sarki na. Ni ne Abu Haidar Salisu Ancau dangina, ɗan Yesu lagar jinin Aliyu makama ɗan mai martaba. Sarki a gaira kai sarkin can, Alhaji Maso Allah da dole kwana da lafiya. Yan Ancau ga jinjina mara yankewa, ƙoƙarin da kuka yi gare ku rabbi ya sakawa, ya kiyaye ku ga sharrukan makiya da yawa. Ancau ce ta ɗauki nauyin waken sarki mai martaba. Sarki a gaira kai sarkin can, Alhaji Maso Allah da dole kwana da lafiya. Ya rabbi kai ta yin salatika ga Rasulullah, sitiran bayi annabi dan gatan Allah, alihi da sahabu ilahu sa suke jimla, Auliya'ullah da tabi'ai mabiya sarki mai martaba, mai martaba, mai martaba. Sarki a gaira kai sarkin can, Alhaji Maso Allah da dole kwana da lafiya. Girma sarki a gaida kai sarki.